Ina yake? Mai gida ka samu ka ɗan ci abincin nan mana kai ya huce. Dan Allah ka bar wannan tunanin. Ba za ki gane ba ne Hande. Halin da nake ciki yaya hankalina zai iya kwanta har in ci abinci. Ni fa hankalina ba zai kwanta ba tunda ban san wainar da ake toyawa ba a gidan yaron can. Ta yaya hankalina zai kwanta? Ba abin da zai faru sai alheri in Allah ya yarda. Ba abin da yake damuna irin fitinar Hidaya. Fitinar Hidaya kawai ita nake ji a gidan nan. Kai. Annan ina cikin matsala. Hidaya. Kin gani ko? Hidaya ce wallahi. Wayar Hidaya ce. Kai. Yayi Hashim magana fa nake yi maka. Ka saki baki kana yi min wani irin kallo. Ina matarka ni kuma ina mijina yake? Yake da kamun tsawa ne Hidaya. Akan abin da ban sani ba, kuma ban da masaniya da shi. Ya Hashim ka fita. Nan ba gidanka bane. Baki da ido ne? Nace baki da ido ne? Ki karewa ɗakin kallo sannan ki karewa gidan kallo. Nan ba gidanki bane, gidana ne. Wayyo Allah, wai me yake shirin faruwa da ni ne? To wallahi ba zai yiwu ba. Na kira shi musaya, musaya na ga labarin duniya bai karewa. Me kake dana? Batan kai, ina miji na Hashim. Wani irin batan kai? Waye ya kawo ki? Me ya faru kuma haka? To wallahi sai dan masu kai amare da suka kuskure suka kai anti Hidaya gidanka ni ko suka kawo ni nan. Masu kai amarya kuma? To me faru? Na shiga uku. Wallahi ba laifi na bane, laifin masu kai amare ne. Ki ga abin me yake faruwa mana? Kin shiru. Wannan fa cikin gidanka ne fa yaya Hashim. To wai abin da nake ga miki ne kin kasa gani. Wai me yake shirin faruwa da ni ne? Wa'annan banzayen 'yan kawo amaryan ne suka yi min mistake suka kawo ni cikin gidanka. To ke lokacin da aka kawo ki idan ke da ina. Ta yaya idona zai kasance a buɗe? Bayan idona ya yi rufe wadda kawai so nake in ganna a cikin ɗakin mijina. Kai, wannan wani irin abu ne haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayata na ɗaki. Wannan wani irin shiririta ne da sakarci haka. Wallahi yaya, ni ma na kasa gane fahimtar me yake faruwa da rin nan. Ah, ba zai taɓa yiwa ba. Ƙarya kike yi. Ƙarya kike kice kin kasa gane abin da yake faruwa. Gidanki ne nan? Nan yayi kama da gidanki ne? Ko kayan da aka kawo irin da gidanki ne? Kuma sannan me ya haɗa ka buga da Maidile? Nan ba ka buga ne. Ce kuma gidanki yana can Maidile. Me ya haɗa su? To wallahi ba zan yadda ba. Ya daga wayan ne? Ya Hashim wallahi zan zage ka. Ka fita. Ka fita kafin mijina ya zo ya same ka. Ka fi kowa sanin baƙin hali da baƙin kishi irin na Bashir. Ta yaya ni da gidana zaki ce mun fitan fa gida? Ina amarya ta Bahijja. Wai ya zaka dinga tambaya ta akan abin da ban sani ba. Ka fita kafin ya zo ya same ka. Wata rana mu ne, wata ran ba mu ne ba. Yau ni na ga ta kaina ga labarin a gidana. Malam ka ɗaga wayar mana. A'a Hanne. Wallahi Hanne ba na son ɗaga wayar nan. To me yasa? Wai Hanne, me zan riga gaya mata ta yadda da ni ne a cikin wannan al'amarin? Ka faɗa mata gaskiya mana. Anya kuwa za ta yadda? To ba ni na ɗaga. Salamu alaikum. Hidaya ai baban naku yayi bacci. Mama akwai matsala. 'Yan kawo amarya sun yi kuskure. Gidan yaya
babu kuskure a cikin abin da kika riska. Hashim Allah ya zaɓa miki, saboda haka sai ki dangana da abin da Allah ya zaɓa miki. Hello? Hello? Hello daddy. Kai, ka tsaya ka saurare ni. Ka ji abin da zan faɗa ma. Kana ji na ko? Ina ji. Daddy akwai matsala ne zan kira ka. Ai na san akwai matsala dama. Shi yasa nake kokarin warware maka matsalar yanzu nan. Na san bai yadda ka zo ka tara a matsayin matar ka ko? Eh. Bude handsfree. Ina ji daddy. Saurara ka ji ni, ita Allah ya kaddara ta zama matarka ba hidaya ba. Don haka ina so ka ɗau dangana kamar yadda muke fatan ita ma ta ɗauka. Sai da safe za mu magana. Allah ya sanya alheri. To amma daddy wallahi ba zai yi ba. Na rantse da Allah ba zai yi ba. Na rantse da Allah ba wanda ya isa ya dauko min wata ya kawo min a gidana. Wallahi ni hidaya na sani, ita ce rayuwata, ita ce matata, ita ce wacce aka dora min aure da ita. Wallahi na ga miki. Na wallahi ba zai yi ba. Na rantse da girman Allah ku duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma wallahi ba ki zo na a cikin gidan nan ba. Allah akan me za a mun rashin mutunci? Ni ke nake so? Ni ba ke nake so ba. Kuma wallahi tallahi ba zai yi ba sai kin bar gidan nan kuma ki je na suke ki. Wallahi za ki ga abin da zai faru a cikin gidan nan wallahi. Hello? Hashim, ya aka yi ta farfado? Wallahi har yanzu ba ta farfado ba. To yanzu ko asibiti ba kai ta ne Hashim. Mama, wai me gaskiyar abin da kike faɗa? Hidaya, babu jayayya akan abin da na gaya miki. A yi haƙuri a ɗau dangana. In yi haƙuri in ɗau dangana kamar yaya? Wai mama me kike so ki faɗa min ne? Tunda sun kasa fidda ni duhu, to kai ka fitar da ni. Ban gane kalmar in yi haƙuri ba, ban gane kalmar da kai zan rayu ba. Hashim, kai ni inda Bashir yake. Idan ba haka ba, sai ne maka kisa na wulaƙanci a cikin gidan nan. Hidaya. Baki da hankali? Kin san abin da yake cewa kuwa? Ta yaya zan san me nake faɗa kuwa? Bakin munafiki, azzalimi, annamimi. Waye kai? Me kake da shi? Me ka tara da har za ka yi ƙoƙarin haɗa jiki da ni? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ni kake karantawa makamin korar shaidan? Wato ni ce shaidaniya?